yanzu idan ka tada sallah sai ka hango makaho zai fada rami, za ka ci gaba da sallah ko za ka ce assalamu alaikum ka tinkari makaho ka je ka ceci ransa? Kun tada sallah sai gobara ta tashi, nan ga duk masu gidan da duk unguwa an zo an shiga masallaci an tada sallah, sai kuma aka ji wuta ta tashi, mata suna ta ihu gobara ta tashi, sai da mai ci gaba da sallah assalamu alaikum Allahu akbar innal hamdulillah. Ba fiqihu kenan, sai a ce a to tunda sallah muke gobara ta tashi a unguwa tana ta kona yara da mata har mata taho masallaci mu ci gaba da sallar mu alhamdulillahi rabbil alamin. Limamin ma kenan shi ma yana waiwaya ga hankali a ce assalamu alaikum kowa ya dauki abin kashe wuta, a je a kashe wannan wuta sai a zo a yi sallah. Makiya sun fado mana muna sallah, Allah ya ce fa in khiftum farijalan aw rukban. Shi Malam Bakar Guma lokacin ya siffanta siyasa a matsayin makami ce, ko ta fada hannun kafiri ko ta fada hannun musulmi. Idan musulmi suka kaurace ta fada hannun kafiri ko makiyin addini ko da musulmin ne, da wata na ga musulmi da musulmi ne amma ɗaya mai kyau ɗaya mara kyau, the good the bad the ugly, ko ba a yi